Wannan da kuke kallo sunan shi Fatiha. Fatiha ɗaya ne daga wasu lallarabci. Fatiha a kodayaushe yana kasancewa ne a saman harufan larabci. Idan ka ga Fatiha a saman harafi, yana daidai ne da a gaban harafin boko. Ga misalin Fatiha da wa'innan harufan: sa, ja, da. Kowa ya san sunan wannan harafin sinin ne, amma da aka haɗa shi da Fatiha sai ya dawo sa. Wannan harafin kuma sunan shi es ne, amma kuma da aka haɗa shi da a sai ya dawo sa. Wannan harafin kuma sunan shi jimun ne, amma da aka haɗa shi da fata sai ya dawo ja. Kamar yadda wannan harafin sunan shi je ne, amma da aka haɗa shi da a sai ya dawo ja. Haka zalika wannan harafin sunan shi dalun ne, amma da aka haɗa shi da fata sai ya dawo da. Kamar yadda wannan harafin sunan shi di ne, amma da aka haɗa shi da fata sai ya dawo da. Da wannan ɗan ƙaramin misalin, muna fatan za ka iya gano tasirin Fatiha idan aka haɗa shi da sauran harufa.